dan takaitaccen tarihin ka. A tarihin hari kasan dai sarki ali shine sarkin zagamawa na kudancin Sokoto state. Shine ya naɗa mu sarkin zagamawa Ogun state Sagamu. Muna harkar canji da zinari da gold da gold. A matsayinka na sarkin zabarmawa a wannan gari Shagamu, wani irin hada-hadar gwal kuke gudanarwa a wannan kasuwa mai albarka? To hada-hadar gold dai muna saya muna sayarwa, muna canjin dala, muna sayan dala muna sayarwa. Wani irin nau'in gwal kuke sayarwa? Yan gwal a kowane muna saya, na wuya ne na kunne ne. Kamar Dubai ko kuma Saudi? Akwai Dubai akwai Saudi, duka akwai shi. Daga ina kuke kawo shi? Na? Daga ina kuke kawo shi? Daga Dubai. Daga Dubai ake kawo shi. Akalla ka kai shekara nawa a cikin wannan kasuwanci? Kuma me ya tara yin kuɗin shiga? Zan kai kamar shekara 20 zuwa 25. Zan kai shekara 20 zuwa 25. Ko akwai wani kalubale da kuke fuskanta a harkar? Kalubale kamar wani iri kenan. Ko wani kalubale ko matsala haka ya faru da ku ko wani abu? Akwai matsaloli sun bai shaidai ko yanzu yana samun matsala a lokaci. Matsaloli da ana sami shi daban-daban. Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin kai? Matasa karkashina a nan, matasa karkashina suna da yawa. Saboda za su kai 50. Kuma fi da haka ma. Lokaci da yanayin hada-hada na kasuwancin canji da harkokin wale ke gudana a cikin wannan gari na Shagamu. Shi ne ke bari. Ake akwai matasa karkashina da yawa. Wai yanayin hada-hada kamar kuna da kasuwanni ne ko iyanan ne kawai kuke da kasuwa a Shagamu? Muna da kasuwanni saboda muna wani lokaci wanda ba mu da shi za mu je Lagos a kawo mu daga Lagos ko a komi daga Yaba zuwa Kurdu zuwa Agoda haka. Mu dai muna da contact wanda ba mu da shi za a kira a kawo mu. Turan ka a matsayinka na uba kuma na ciyaman na wannan kasuwa wanda kokari kuke yi na magance baza gurbi misali masu kawo muku ko fake din dala ko wani irin abubuwa da bai kamata ba na algus a cikin kasuwanci. Ana yin haka, ana kawo fake dala da gold da ba da kyau, amma da mu riga mun san shi in aka kawo za mu gane su. Duk abin da ba da kyau aka kawo shi muna gane wannan mai kyau ne wannan kuma jabu ne. Ga ka ciyaman ga ka uba wani irin ci gaba da ka kawo wa al'ummar da kake shugabanta a wannan ci gaba gaskiya na kawo musu ci gaba da yawa, muna da ci gaba sosai. Daga ci gaba wanda muka samu daga Lagos wajen sarki Sokoto state shi ma mun yi ci gaba da shi sosai. Shi ya naɗa ni sarki, ni ma ina da ci gaba, ina taimakon al'umma mu da komai, ina harkar canji da sayarwa. Masu kallon sauraro in san kalli wannan shirin namu da kalle suna so su ta'ammali da kai ta za a yi su Sami wanda yake so ya siya ko ya siyar ko wani kasuwanci da suna kai. zuwa nan, wasu kuma suna karɓi ba sai su kira ni. A za mu so mu ji adres ɗinka da lambar wayar ka. Adres ɗin kasuwan ku. Mu'amala da kai. Kasuwan mu. Sun ga wannan shirin. Nan ne kasuwan mu da Ajigule, Zenith Bank. Nan ne kasuwan mu. To idan wani yana so ya sai da gold ko ya canji dalilin wannan program yana so ya kirawo mai girma sarki ya ce ina da kaza na so in sayar ko akwai wata hanya da za a iya kiran ka a waya a same ka? Akwai wata hanya saboda wani lokaci akwai wanda suke da lamba na sai suna ba su lamba na su kira ni. To yanzu kamar mu da yake talabijin ne ba ka iya bada lambar ka ba ko ne yana buƙatar kasuwanci da kai ba iyalai nan Shagamu ba da lamba na mana zan ba da lamba na. Lambar ka da adres ɗin. Zan ba da lamba na da adres na. Wannan bai ba masala. in faɗi lambar. Lamba na 08086839971. Saurari a lamuka ka karshen tattauna mu da mai girma sarkin zabarnawan Shagamu, sannan kuma ciyama na masu hada-hadar harkar canji da gwal. Kowane irin nau'in zinari kake so, walau Dubai ko Saudiya ko kuma harkar canjin dala da masu sauransu, za ka sami shi a insha Allah a wannan lamba kamar yadda kuka ji. Ranka dai mun gode. Amma da dalilin na gode. Na yi muna da zuwan.